kamin ka zama an gogorina, amma fa an maka togiya akan kuɗin aure gurina. Tara hawa yanka ka bar kuka, ni sakace babu mai raba. Ai dole ne na zubar da kwalla, na rasa mai so na garin nan. Bani da uwa ba uba, sai ne kaɗai na rage ga dangina. Na san kina suna da gaske, amma fa baya da gandaren nan. Sai wata ranar yau ban kwana, sai da ke sani ya fi juna. In kana da shi dole za a soka, in baka da shi za ka zama yaya. Duniya sun yi kamanci da rayuwa iri ta makera. Bayan zina zina bihi wanda duk iya zina shi an yi da shi. Ka yi da kanwar wani sai an yi da kanwarka, ka yi da yar wani sai an yi da yarka, ka yi da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidan kai. Da haka ka saurara mu, bayani ba zai gamsar da kai daga bayan shi ba zai sa ka gane ba. Auren da ko wata 5 da ya bi za ki ce min cikin wata 8. Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure. Daga kamfanin AA Kabuga Production. Allah mai jaririn nan ya aikata miki, ta naƙuda shi da wahala amma kike nima ki kashe shi. Wannan yaron da kike gani ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka. Duk inda kaji an ce Allah ya bada zama lafiya, to kaji an ce Allah ya kawo ciki da goyo. Amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki. Tabarmar kunya. Banza karuwan gida. Ina yar masiyata. To ki bar min gidan ɗana, da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana, ke ki kuma da ta. Na ka kika gidan. Dan gaba kura baya ta yaki. Tabarmar kunya. Dan Allah dan Allah ta kashe ni. Ko kuma akwai wata masahaba da sa amince mutum ya kashe kansa. Tun da zuciyarki ta cika da shari da munafunci da zalunci da fasikanci, irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga wadda fita ba. Ibrahim Mashu, Abba Al-Mustafa, Maryam Gidado, Inuwa Ilyas, Latidi Muhammad, Sani Garba Eski, Asama Usani, Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai. Tabarmar kunya. Fara bacin yau sai kin ga mu uban wannan dan da hannun. Ni ne zan saka mishi cikin ne kakan. Abba, ni yarka jininka ya aka yi kafar ya hashe na ya shiga cikin zuciyarka ya buga maka ganganyen aikata mummunan abu irin wannan wanda ko kare ma ba zai jinkina ba ko a har nan da kyamatarsa za su. Labari da kuma tsara shi AA Sharif Gabari, shiryawa Bello Suleiman dan Hausa, daukar nauyi Hamisu Injiniya, jagororin shiri Umar Kabara tare da Sadiq D Sheshi, ba da umarnin Abdulhamid Abdulkadir Danjin Mai Kabuga. Ya karɓo ganin ki kashe ni, ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita. Wallahi ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba. Hafsa, karɓi ki kashe ni. Tabarmar kunya, shirin Ali Wazni. Kai ka san ba na san yin dilin da ƙananan kayuwa. Ƙananan kayuwa ai a'a. Babban kayuwa idan ba su da babban kayuwa, ni ba da ni za a wannan abin ba.
to Allah Jamilu nace ta yawon nema shi na zo gurin ku ko Allah ya sa kun ganshi ina wannan wanda ake cewa ya samu kuɗi shi ya ɗauke shi a motar sa ya rage ma hanya a yanzu tuni ma sun yi watan da yaron nan wannan da kake ganin sa ne dan mafiya ne dan kyan kankai wato wannan ke ba daure kai a cikin sannan kuna ma kasa gani ban taɓa da san da kake ba sai saka aiki wannan laifin me kake nema wanda Allah ya yi maka bashir na taɓa nuna maka cewa ina da burin na aure a taji na taɓa ce maka dole ne sai ka yi kuɗi na yi da na sanin ka a rayuwata ba kuma zan taɓa yaki ba karkaban mutumin nan ya farin ciki a rayuwar shi me zai da sace yara shi wannan gayin da ya zo yi laifin nan ku fito mana da shi mu dauki doka a kan ba saboda irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a cikin garin nan ba a taɓa ɗaukan mataki ba saboda suna ɗaurin gindi suna da kuɗi shi kenan sai a rika sakin suna tafiya to wallahi tallahi wannan karan na rantsi da Allah ba wanda zai sha wallahi sai mun kashe shi sai za mu ba wallahi da kake nufi da babban kai ne tanadin sa kake idan ya samu wato kuma na daɗe ina ba da maganin gargajiya amma ban taɓa ganin bikin da ibani mamaki irin wannan ba zirga-zirga kaɗai da nake a gidan nan ta isa ayawa ce ne wallahi wace kullum aka yi magana sai ka ce kada ni baka duba irin ni ta wahalar ba da nake ta yi kai baka duba ba na kashe makudan kuɗi masu tsabar yawa akan wannan rashin lafiya kuma shikenan kai dai kawai da Aisha ne kuro ashana haba alibi Ibrahim dukiya ai ba ita ce a duba ba ina kai ina hangen abin da kake akan wannan rashin lafiya abin da ake so ka samu ai dan uwanka ne baka da wanda ifi shi ba shi da wanda Allah duk garin duk karkarin nan gaba ɗaya babu wanda isan ka akan sha'anin wa'azi ba san ka da wannan ba da maganar maganin gargajiya aka san ka kuma akan ta kake saboda haka ni duk wannan maganar wato shikenan ni ban iya magana ba kenan har abada ni ba zan yi magana ba kenan kai sai ka gyara ni ba zan ce ba kenan kai sai ka yi wani abu bawon Allah ni so nake isa mu sauki rubutawa nake yi a buge da zafi shine kurin abin da yake gaba na me wani magana abu na ciki to sai ka dinga duba kuɗin da kashe ba ka duba lafiyar sa dan duba ba duk makwabtan nan ba wanda bai shida ba kowa ya tsaya ta halin da ake ciki kuma shi kenan ne magana sai ka gyara su ba zan faɗa abin da ke raina ba haka ake yi in za ka yi abin da za ka yi kai kan ka tashi sai ka kawo amma kuma dole ne in faɗa ni na kashe dukiya kuma ina kan kashewa ana ta zuƙata amma bana to yanzu a ne Ibrahim shi ke nan dukiya ce ta kuma dan uwan naka ko
wai wannan magana muke ko koya magana magani muke ko koya Allah ya baka aban taso Allah baka lafiya don mu je aban kun ka mutane tsari kai ga abin da ka na faɗa to kuma ni yanzu ɗaya nake na kada ka tsora kanka abin da ba ka shi ne abin da ya nake gaya masa shi da ke gaya masa abin nan da ake ta yi yayin lissafi ba ake ta yi duk abin da aka shi ya rubutawa ne shi wannan yaron Abbas ai na masa inkiya na kuma gaya masa to in Allah ya sa ka tashi bigin lissafi za a yi ba wani abin nan bane ba abin nan shi ne kuma magana nake kuma duk abin da kake nan yawa kana fahimta saboda shi wannan yayi tsanani kuma malam ba zai samu wata kulawa a nan ba dole ne ya ɗauke shi a kai shi birni a nan ne zai samu taimakon da ake nema akan wannan jiya ta haka ne akan kalla ka san ni ba da iko akan mahaifi dole sai dai kawo sai na ga nemi shawara a wajen kawo domin dukkan wani abu da za a yi dole sai kawo ya dafa mana ya sa hannu a kai amma zan je in same shi idan Allah ya sa ya amince za a ɗauke shi a fita da shi duk yadda za a yi insha Allah a kan to gaskiya ka faɗa wannan shine shaƙiƙin sa shine a haƙu fiye da kowa to amma rashin kirkin wannan kawo naka nake duba mutum ne kamar ba musulmi ba shi da imani domin daidai da kwayar zarra in ya taimaka fa akan lalurar nan sai ya tafi dandali ya tafi ina ne duk ya farfadar da zancen nan kuma yanzu da aka rike shi a nan gida ne wani taimako zai samu saboda haka duk yadda za a yi kokari ka koma ka same shi dan a san yadda za a ɗau bawan Allah nan a je ya samu kulawa da ya kamata da taimako dan nan ka zama nan karkarar mu ba abin da za a iya ma in ba birni aka samu aka shigar da shi ba za a samu abin da ake nema ba gaskiya ne mu ko abin da ya rage yanzu mu ci gaba da yi shine addu'a Allah ya bashi lafiya Allah ya bashi lafiya Allah ya bashi lafiya yaya wallahi kawo wata ɗayar shawara na zo da ita ne kawo tunda babana yana da gonakin nan guda biyu kawo a cikin ƙauyen nan kawo me zai hana a sai da su a kai shi a asibiti da kawo an yi maganin nan an yi abu ya fi cinwa kawo shine yazo da wannan shawara kawo kada ka dace wato a basa ba abin da ake faɗa a gari ni sai yau kenan ka tabbatar mun da shi da ake cewa kai dan bakin ciki ne ake cewa kai dan hasada ne ake cewa baka da hankali baka san ma yadda da wata da baba sai yanzu na gani sai yanzu na gane ba haka bane cutar da fa ta yi tsamari an ba shi magungunan na kauye nan ba ba kuma an kai shi birnin nan muna tare kawo in Allah ya tsaya da wallahi zai samu lafiya kawo saboda kai gwarin gwarra ne ko in kai gwarin gwarra ne ba gwarin gwarra bane kana jira ba zan ƙara zuwa da dukiya ta dinga zubawa ba duk garin duk wani mutum mai hankali ya riga san inda wani cutar ta nufa kawo cutar tashi me yasa me wani na ta nufa addu'a kake bukata addu'a kawai take bukata kowa ya san cewa cutar nan sai dai ayi addu'a kawo ba haka bane kawo duk duniya fa shi kadai ya rage mun kawo ba ni da kowa a duniya banda shi kawo to dan Allah kawo wato ni ba naka bane shi kadai ya rage maka a duniya ni ba naka bane ko ina roƙon ka ne kawo to saurara to bari in ga maka idan babanka bai gaya maka ba to ni zan gaya maka yanzu wannan gidan da kuke ciki wanda shi yaya na yake ciki mahaifinka gidana ne ka je ka tabe shi zai gaya maka gidana ne za ka zo kana mutane hauka in dinga ɗiban dukiya in ta zubawa a banza bayan kowa riga sai ta da ba me zai masa ban da addu'a ba za ta maka ai nan bayan kai ko za ka fige ni za ta maka a yaron wuce kai an saba kana kana abin nan ina ta zuba dukiya zaka zo ka mun hauka ko ka so kike cikin sai ka sun salwata Baba dama ina so ne zan ɗan tambaya wallahi wani abu ne shige mun duhu.
Baba dama ka sayar ma kawo wannan gidan da nake ciki ne? Wato Abbas, lokacin da na yi kodin tafiya ba ta wuce kamar yadda na saba yi tun farko. Ɗan uwana kasa harkar kasuwar a yanzu ta lalace ta kusa. Dankali baya tafiya nan tana kwaza. Da shi ne sai na neme ka don zai yi a bani rancen kuɗi naira 250. Sai mu ɗauki yanayin irin na kirata abinda Allah ya sa na je na samu wani ribar sai mu raba ta gida uku. Ni sai ɗauki ka so biyu kai da kake da dukiya to yaya gaskiya lamarin kuɗi ya yana da wahala shi sabirin na idan kuɗi sai da sun yi nisa a hannun mutane kuma wannan al'amari ma ni dai gaskiya in dai ban da dai ma dai kai din ne dai ma to ni ba zan ma saurari mutum ba amma dai zan duba yiwuwar yadda za a yi in bada zan bayar insha Allah to amma a bisa wani tsari za a bada wannan kuɗi shi ke na amince na yi alƙawari tsakanin da wani wata nawa wata in yi su duk abin da nake na samu ribar sai mu raba ta daidai waje yadda za ka ɗauka ne ma haka aka yi maka to yaya tun da dai ka ce dai tsakani da Allah kuma ka ce za a yi daidai wa daida kenan za a yi amma dai gaskiya in wata biyun nan ya cika fa in ma fa baka yi magana ba fa zan fa shigo daga bangaren ka fa in fa karɓi kuɗi na fi su biyu aku rubah aku sehat. ni dai yanzu gashi baka ce mun komai ba kuma gashi wa'adi ya cika sai dama kuma na maka wannan bayanin na riga na gaya ma cewa in lokaci yayi ma fa baka magana bane ba ni ban da abin da zai ci abin da yasa na janyo ka nan yanzu na janyo ka ne saboda ni magana ni da kai tunda ban da abin da zan baka ba zan ce zan baka yau ba kuma ce zan baka ga gidana zan ɗauki takardun gidana in baka a bakacin kuɗin ka naira 1,000. Allah ya tuwa gidanka yaya naira 200 ma ya ba za a ta yi gidanka ba ma shi sabi lillahi 100 ma za a ta yi gidanka ba ya yi magana 200 da yanzu Ibrahim suka ce ka tunda mun asiri so kake ka tunda mun asiri yanzu idan na ɗauki gidana na baka kai kana ciki a matsayin gidanka ne ina da wani tonin asiri a ciki ina kace so ma zan karba amma dai akwai wasu awakai suna nan guda 7 ya kamata haɗa mun da su da keken nan in ya so duk sai mu yi a yi lissafi yin hakura a haka to yaya za a yi to ina ganin awakai ga suna ta haifar tamare ba gani abin su ba ni ma zai rage asara yaya zuwa zani mu je yi abin nan dare ne yake yaya dare ne yake yanzu shi rike dasa awa kai a gaba yanzu a daren nan kura bangare na ai gara a gama ka ji dalilin da ya sa kawun kai mallaki gidan nan tabbas kawunka ya kashe kuɗaɗe masu yawa kan cutar nan ta ni da kaina ban san adadin su ba daga Allah sai shi don haka zan baka wasici idan ta Allah ta kasance a kai a sayar da gonaki na guda 2 a biya shi bashin don ba na son a bani da wannan nau'in a kai to baba insha Allah rabbi
zan yi biyayya daidai da abin da ka umarci da mai insha Allah ku rabbi. Allah ya maka albarka. Kana mahaifinka Ibrahim mutum ne mai fushi, yana da tashin hankali da yawa, ba don Allah ya sa ne yi masa addu'a ba da ban yi tsammanin akwai wata mata da za ta iya zama da shi a duniya ba. A wannan zancen wafi kike yi, billahi zancen wafi kike yi, kana ji abin da kike min yaya, to bari ya miki. Akuya ce ita riga ta zama tuya, to ba ta da wani amfani sai da kai ta wajen mahauci kawai ya yi kirshi ita ko kuma ya baran. To bari ka jin gaya maka. Ko rago ne idan masifarsa ta cika masifa iya nema ya cutar da ƴan uwansa to ware shi ake akai shi can juji a daure shi saboda kai ya cutar da ƴan uwansa raguna. Da ta fice maka da yake da. Kaji ko kaji take faɗa ko. Kaji take faɗa ko ya. To billahi da nake yayi. Wallahi ina ga miki yayi. Idan ba haka ba a gaban yaron ma zan yi wuce da ke in tattaka ki in saka miki wuya in ta yadda kika san mahuci makeri yana yi wa in karfe ba makera wallahi sai lalle ku take nan gurin. Waye ka yi wujuji da ni ko kuma ni in yi wujuji da kai ai bari ka jin gaya maka idan har ba za ka daina aibata ni ba ba za ka daina siffanta ni da dabba ba ni ko ba zan daina fesa maka maganganu da za su saka manta cewa ni ba ta aure ce ko kuma neman aure na so ba. Abin da take nan na faɗa dan Allah bismillah dan Allah kai da yanzu bismillah da ce bismillah Ibrahim magana ce maka ba wannan hauka ne ya da ta zuwa maka Wannan wani irin shashinci ne, wannan abin da kuke ai ba daidai bane. Ibrahim wannan fa matarka ce da Allah Ubangiji ya tsora maka haƙƙinta a kanka, wanda aljanna ta mata da karkashin tafin kafa kace ta ci ta mata. kai gwara a tuna masa yayi Amma ka rika asabtar da ita mu waye man ga mu waye nan haka a kanta zaka ji ka cutar da ita. Sai ko kan wata abin da kike rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce da zan umarci wani sujjada in akwai hannun haka da na umarci mace ta wa mijinta sujjada saboda tsananin haƙƙinsa da yake kansa. Kar a saki yin wannan. Ba shi hakuri. sai shi ya fara yi shi ya kamata ya fara ban Ba shi hakuri ne. Sai kuma ka ce kai tun. a ai na ne mata aiki ni na hakura na ji mutum zai Allah ya ranka ka fi Saka ba. Wai alaji ne sai bare. ai ya magana ne ya saka na bai abai saboda wannan dalili idan Allah ya sa ta Allah ta kasance a kai to ka bi shi sau da kafa. Baban Allah da baba za ka mutu ba kai kaɗai ka rage muku a duniya baba ba da kowa sai kai in ka mutu baba gunwa zan je. A basu to a duwanda ka gani a duniya mamaci kullum nafsin za a yi katil mawuti dun mai rai sai ya dandana mutuwa. Saboda haka idan haka ta kasance a kai ka bi shi sau da kafa domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa amur rajul sunu adu wan mahaifin mutum da kanin mahaifinsa da ke ni manzon Allah ya ce tagon mahaifinsa inda nake haka kawun kai yayin da za ka yi mu za ka yi sai dai idan ya umarce ka da ka saba Allah ne to annan ban lamunce ka ji shi in Allah da zan mai biyayya daidai da abin da ka umarce da na mai in Allah so ya yarda ubangiji Allah ya maka albarka amin amin baba bakin wake tarwatsa mai amfani kaltse fitarka sai ka bar tabo ba dan kayi haka ba lallai da na kira ka dan fashi Hajiya ai shi kansa ya yabi ma wato girma ta kawai ya gimin ne kawai a shekaru amma ba zai taɓa nuna min wai yadda ake neman kuɗi ba yadda ake samu yadda ake kulle su yadda ake kwancewa da yadda ake kashewa ba zai nuna min ba to wato yanzu shi abin da nake magana shi yanzu wannan yaron da ya ce a tattare ga baki daya gonakan nan da komai a tattare a siyar wato shi kenan mu kuma bashin da ake bi shi kenan ya tashi a banza kenan
wato saboda amfaninsa shi a ɗauke shi a kai shi binni ko dan aje a yi masa magani shi kenan likitoci duk su cinye wannan dukiyar gonaka. Yanayin da su wa'annan sai nan mutuwa da Sali da Habu suna da bambanci. Daga ji ma ba shi gashi ma na gaya miki. Wannan Sali aka ce wancan ko Habu aka ce suna da bambanci. To ki ban da su duk hanyar da zan yi maganin al'amarin ne na sani. Bakin wake tarwatsa ne amfani na Hafsa mai abin mamaki. Sai kina fa suna mun baya. Abbas, bai kamata sai ka ɗauki cutar mahaifinka a matsayin wani mugun al'amari a gare ka ba. Ya fi kyau ka ɗauke ta a matsayin jarrabawa wanda Allah ya ce wa bayinsa wani lokaci zuwa wani lokaci. Aisha, har kullum ba ɗauki cutar mahaifina na danganta ta da wani ba. Na danganta ta ne da cewa daga Allah ne cutar mahaifina wanda ya halice ne halice. Amma babban abin da ke damuna a rayuwata bai wuce magana kawuna ba. Wanda kawuna idan naira ɗaya kashe sai ya rubuta ta a matsayin bashin da ya ba mahaifina. Ba ma wannan ba, ki ga cewa fa wai matarsa ba ta taɓa shigowa cikin gidanmu ta duba mahaifina ba, ballantana ta bashi ruwa ko wani abu da zai iya ci a rayuwa. Shi kaɗai ne yake damuna. Kai can barani duk wanda ya haɗa zuri'a da shi, bakin ciki da takaici su za su kashe shi, kamar yadda kakanninmu suke ba mu labari. Sharrin da bakin ciki shi ne kaɗai yake bibiyar ka, amma kuma ba za su taɓa nasara a kanka, saboda kai da Allah ya ka dogara, su kuma kwaɗayin duniya ne ya rufe musu idanuwa, don haka ba za su taɓa nasara a kanka ba. Gaskiya ne Aisha, ni da Allah na dogara, ban dogara da kowa ba. Banda Allah babu wanda ya isa biya min bukatuna. Aisha, kun ga wannan Aisha, kai wasu baba. Ka taɓa wainiya kullum da kuɗin cefanen gidanmu bayan ga lalura da take gabanka? Don Allah ka bai shi. Aisha, ban san ki da haka ba. Kar ki bullo min da wani sabon al'amari wanda ni ban san shi ba. Damun na yi haka ne kawai da rage maka wasu abubuwa. Na gode. Ba matsala, tashi ciki yake gida. Assalamu alaikum. Baba, baba ka sha kunin bane? Baba da ka daure ka dan sha kunin nan. Baba, baba. Baba, baba shi ke da baba. Baba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, sani da zuwa. Yanzu kike tafe? Ya muka ji da haƙurin rufin To haƙuri ni gode Allah. na wuce na ga an tara mutane a waje an cika wai har yanzu ana yin wannan abin wai zama makoki a tara mutane ana zama makoki. Da neman hanya wai makaho ya so gulma. Abbas ne ya ɗauko hanyar da zai talauta mu. To in ba talauta mu ba me yake nufi? Ya tara mutane duk a kofar gida yace wai ana zaman makoki yau kwana nawa da mutuwan nan. Kai ta ce wa Adam ka fita da abinci. Gida nake alhaji.
adalla Allah ba da lada Allah ya ce mu Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai Abbas. Zo. Wai kai har abadan sai zaka yi hankali. Wani irin kunnen kashi kare ka ta ana da adabi. Haka kurun bawo adan nan yaron su. Allah ya ji kansa. Ka zo ka tara mu a kofar gida. Sai a ringa zuwa ana ta taso abinci kurin ana zuwa ana da matsala ba duk su bisu yi mu abinci kuma kai baka kace ba saboda aya ma wannan aya kurin da nake cinci da shi ita ka dauko ka ba mai gari ya cinye mu da san halin ma ya cin aya ne saboda kuma kai kuma sai ka zo ka tara mu mutane ka kawo ko a rika mun cinci a cikin abu to ba na san irin wannan ba san irin wannan ka ga musu daga yanzu na haddare ba za ka kawo ko ruwa nan wajen kai Abbas Allah kawo mana ruwa mutum kaji shigo Allah ya ce ba za a ɗigo mai ruwan mai da kuɗin shi siya to ga kyale shi zaman ka to kuma iya shegen ya fara zuwa kan mutanen zan ka dare ai wannan ba komai bane ba ai ba shi aka yi mutuwa ba ai mu ake wa ai mu ake ina haka irin wannan wanda kuke gani kada dame ku abin duk da ka shuka shi za ka girba kuma rayuwa ce ko bayan raina in shi ya faɗi ya mutu sannan abin da aka saba yi na al'ada Allah ya kare to alhamdulillah alga ta mala an ka dade yaya muke ciki dangane da inda na tura ku akan batun maganar mahaifin Abbas a ranka dade duk abin da ya kamata a yi an yi mun riga mun je shi wannan mamaci Allah da ikonsa abin da ya bari gida ne guda ɗaya sai gonaki guda biyu gidan nan guda ɗaya dama ya riga ya yi umarni a bawa shi Ali Ibrahim saboda kuɗaɗe da yake bin sa to su batun maganar gonakin yaya ake musu kuɗi wannan gonakai kuma guda biyu kuɗin gora aka yi musu an musu kiyasi naira 100,000 85,000 75,000 wannan shine abin da aka yi 100,000 85,000 75,000 aka yi haka ne Abbas haka ake wannan abin ko ne haka ake Ali Ibrahim ka ji duk abin da aka karanto naji haka ne ko alhamdulillah to ka san shi gado yanda yake ba a raba shi in ba an cire kudaden da ake nemo mashi ba kuma ba za mu ba da umarni a raba gadon nan ba sai mun tabbatar da cewa babu bashi akan wannan bawan Allah na Ibrahim kuma kamar da muka sani kai ne kake da wannan nauyi aiki a kai yaya kake ganin za a yi ka dai ji gonaki yadda aka yi musu kuɗi naji akwai maganar kuɗi naira 50,000 da nake bin shi mamaci wanda lokacin da yake raye yana jinya ko duk maganin da na siya ko na kwandala ne sai na rubuta to da aka lissafa su gaba ɗaya sun kai naira 50,000 Abbas ka ji fa abubuwan da ake ciki kana da masaniya dangane da sha'anin wancan bashi na gida ko na san da su saboda ya bar wasiyar cewa a biya Alhaji Ibrahim kudin sa gaba da duk abin da yake bin shi a biya shi da kuma na san da maganar kudin Alhaji Ibrahim ka ji sha'anin kuɗi da aka yi gona ya kake ganin za a yi to na dauki 75 ina laifin ka dau na tsakiya ma
to wai kai na ruwan kai dan Allah da Allah kai ne mai gari nace kai ne mai gari saboda Allah ina Alhaji Ibrahim na naji na kara'ayi da bukatar ka Abbas kana da shawara akan wannan abu da Alhaji Ibrahim ya faɗa gaskiya ne to Allah shi nake kai ni ina neman wata alfarma guda ɗaya abin da yake yi alfarma bai wuce magana gonan nan ba a wannan gonan ni ma din a ɗan yanka mun wani waje a cikin gonan nan ci gaba da noma na har in ga yadda ubangiji Allah zai yi ni dai alfarma da nake yaro ne ka zo ta ka zo ta a kaga malam ina zuwa Alhaji maka duk ba abin ba haka bane ba Alhaji Ibrahim mu wajen nan da kake gani muke zama ba mu zauna dan mu zalunci wani ba ko mu fitar da wani mun zauna ne domin maslaha da sasanci saboda haka ni ina ganin ba aibi bane idan shi Abbas ya ce yana buƙatar gona in kana da wata shawara ko wani tunani ya kamata kai akan haka to shikenan to alaba kai rai a dan bani minti biyu ne tukuna ina da shawara zan yi shawara tukuna in zo a bani minti kana nufin mu saurare ka muna saurara ka to shikenan muna saurara ka kun da rigima kai ba shawara da zaka ka ce sai maka wata gona haka kawai kai me zaka gona ya rubuta ran kai dade ai bace ma lissafi ai ba a da bukatar tuko ba cewa ya dau 75 ba gida uku za a raba ya dau biyu ya dau daya kuma gaskiya bari ya dawo dai mu wannan zabi kamata a ce ya dauna tsakiya wannan zabi kai dai saboda bawan Allah nan yana bukatar Hajiya Hajiya ina jina wato abin da ya kawo da Hajiya na taso a gurguje ne wai wannan yaron Abbas shi ne wai a gaban mai gari wai hawan ciya yake shi menene wai shi gona yake so ba kuɗi ba sannan ka bullo dai to shikenan yanzu abin da ke so ka yi ne mutum ce a bani minti biyu ina so in zo tukuna in yi shawara in yi shawara in so abin da ya aka yi kuma sun je ga mu talaki shikenan to ai ina da labari to kuma na tura na sa an je an binciko min maganar gonar ka san wani abu ita wannan gona gefanta ya shiga cikin yankin da gwamnati ta so ta titi a gurin don haka yanzu abin da nake so da kai ka je ka sa a yanka masa gefansa ta wannan bangaren inda gwamnati za ta yi amfani da shi kaga tana tashi aikinta sai abin da ta kai kaga mun kuma na hajiya Allah ya miki albarka Allah ya miki albarka wato shi yasa kowanne lokaci ce ga duk abin da zan yi ba na so in yi shi ban shawo ba kuma na yarda da ilimin ki ai kawai yanzu kai sauri ka koma ka je ka gaya musu wannan shawarar da aka yi na yarda a bashi gona yauwa kuma ta bakin titi kwarai yadda za a zo a share ta mu mata sha idan kuma suka nuna ba su yadda ba sai ka nuna musu ai kai ba gona ka sani ba ba gona ka gada ba saboda haka kuma tun da kai ne mai kaso mafi tsoka dole da magana ka za a yi garza ya kar a bata lokaci kusa da haka ne kara musu ba a wakar nan kara musu ba sai ba fa koshi salamu alaikum salamu alaikum Allah ya baka rai ka dawo na yi shawara na dawo ranka yadda shi kenan na yadda ba shi gona amma da magana ita kanta gonar idan muka je ranka ne zan nuna maka wancan gona ta daga ta bakin titi ta jikin titi gefen mutanen nan ita za a bace to ranka ya dade akwai an yi baya ba zai saboda wannan guri shi da Ali Ibrahim yace a yanka wannan yaro bakin titi nan gaba fa muna tunanin gwamnati za ta faɗaɗa titin nan kaga in ta faɗaɗa shi wurin da ya samu aka yanka mafa ya shiga cikin titi kenan gaskiya ne wai kai da Allah zuwa kai ne Allah ina zuwa kai ne mai gari ni adalci shawara ce ina zuwa Abbas Allah ka ji ra'ayin dan uwanka me zaka ce naji ina bukata Allah ya sa mata albarka a bana haka Allah ya sa mata albarka Abbas Allah ya ma albarka amin kuma amin Allah ya ji kan mahaifinka Allah ubangiji ya sa abin da ka samu yayi albarka amin kuma amin Allah ya kyautata abin da ka samu na ji daɗin wannan abin to rake dai addu'a kake maka ji baka mun addu'a nan ba Allah ya hada kanku
Allah ya haɗa kan ku nuna da ina malam gani da ko takarda da biro yi mun rubutu kowa ya sa to shikenan sai a rubuta kowa an aka rubuta zai sa hannu kowa ya san nasa rubuta cewar ni Alhaji Ibrahim yanzu bai gari albarkar ni ba za a samu ba kenan Alhaji Ibrahim na muna roƙon ubangiji Allah ya mana albarka amin ranka ya dade ya mana albarka amin ranka ya dade kuma can Allah ya ƙara ma lafiya kuma can abaka kamar ya kuma can kai sunana ana addu'a Allah haɗa kanku kuma kai ka zo ka rika maganar ba kai ka masa addu'a albarka ni ba to shi ke ka gama rubuta ko in ce dai ko ni kanin mahaifinka ne ba nan mu gani ka gama ko na gama ni Alhaji Ibrahim a yau din nan da ya ga watan Muharram wanda daidai da 2 ga watan Disamba a wannan shekarar na amince kana saurara ko na muna gani da wannan maslaha ta rabon wannan maslaha da aka yi akan kudin da nake bin mahaifin Abbas da cewar za a raba gona shi Abbas a bashi ta bakin hanya ni kuma a bani wacce take da dan ciki a gaban shaidu kamar haka ga sunan an jira sai sa hannun kowa daga ciki na jira ka tabbatar? Na tabbatar kana daga can bakin hanya ko sharar gona ka tafi ko shara ka tafi da mura ta bada hom pam to ba ka gata kana bakin hanya Allah ya taimake ka sai ka sa hannu sai ka ajiye mun takarda akan wacce ta bakin hanya a ba wani abu Allah ba Allah dai yayi albarka Allah abinda aka karba Allah ya sa albarka Allah kuma ya jikan mahaifin ka ma Alhaji Ibrahim Allah sai saka da alheri amin Allah kuma ya hada kanku ku zauna lafiya Allah ya ma albarka kaji abinda ka samu Allah ya amfana da shi amin ranka shi to wai Allah ya tashi lafiya to madalla mun gode ka gaida mutan gidan za su yi madalla Allah ya saka yaran aje abin da nake yi abin da nake sun ga yaro kankani da shekaru amma sai ga tunanin sa manya ne kwarai da aiwa turan sai kuma ka ga babba shirgege kwarai kuwa shirgege babban amma sai ga tunanin sa yanda ka san hular san kira aiwa turan kai dade mahaifin sa kuma shi kansa mahaifin sa yana alfahari da wannan yaro Allah ya zake nan wato zake nan ita kace akuyar suwaye da suwaye ne Allah ta mana wato akwai kana magana ne an ga ba za dauka maka tabu ne Kike da baban ku ba ina mun Alhaji Akadar kuma Aisha ba ta wallahi kin ga na aike ta tun dazu kuma ba za ta dawo yanzu ba sai can dare wace to ni ma ba na ƙara sai gida zan je na kai mama aiki to shikenan kice ina gaishe su na gode ita da za a faɗi mata kenan kullum sai ka zauna muna goga gida a tsakar gidan nan kai ko dan irin aikin nan ma da maza suke fita suke nemo wa kai ka kasa sai dai kullum ga naka kin san larura ta ko kin san ciwon kafa nake kuma zuciyata ma tana ciwo a to ba dole ka ciwon zuciya ba tunda ka ki ka fita ka nema tunani ne ban yi ba abin ne bai samu ba a'a assalamu alaikum mai yake sanda zuwa ina gajiya ya mutan gidan sannu dai yawa ina gajiya ya gida ya mutan gida lafiya nan wallahi je ban samu na zo ba dama saboda wajen faskaran namu ne abubuwan sun kai mu haddare wallahi kuwa wallahi yawa wannan Allah ne da iko wallahi ni zan kudi to ba komai to kuma to za ka tafi wa gai da gida sai an jima kawo kisa da wannan don kudin sa abin nan ka ga ba kuma da komai a gidan nan wacce wata magana ne ki wata magana nake gudu baka ga abin da nake yi ba duk wannan ina yi saboda waye saboda kai har sai ma kin kirga ai dole gani ko nawa ne a ci sai ma 200 da kuma kai to ina da ni kare ke ne gashi nan dai dabarar ki a fili take tarkoki kuwa ana iya ganin fakunsa kin ga ko komai na iya subuce miki a koda yaushe kamar yafa zama a barsa cikin gidan ubansa zai iya harfar miki da babbar barazana a rayuwarki saboda ke baki haihu da alhaji ba yau idan alhaji ya faɗi ya mutu
Abbas zai iya amfani da wannan daman ya mallaki gidansa. Saboda ke baki da wata daman da zaki amfani da shi mutane su gamsu da ke mai gaskiya ce. Gaskiya ne. Na san na yi kuskure. Amma gobe wannan zai zama ɗaya daga cikin kurakuran da na tafka a baya. Dan bakin ciki kawai wanda bai san Allah ne yake yi ba mutum ba. Yadda gashin kansa yake baki kirin haka zuciyarsa take baki kirin. Wato ni Hafiya abin da ke ban mamaki tukun. Shin wai ke ji kike da kunnen ki ko gaya miki akai? Haba Alhaji. Na taɓa yi masa ƙarya? Har ina Abbas yake har da zan yi masa ƙarya. Ai na fi ƙarfin mu Abbas ƙarya. Ko da gari an san ai na haifi Abbas. Har da zan masa ƙarya. Jin kunne na ji. Ina laɓa ina ji. Wato shi a rashin kunyarsa har ba tunanin ki wato shi ya jira wai in mutu shi ya ci gada kamar da na bari. Kwarai kuwa. Wallahi ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake. Na fi ƙarfin ya gaya min wannan maganar Abbas a ce wai ni in mutu wai ya ci gado na. Sha bai san abin da yake yi ba, shi bai san abin da yake gaya min ba ne? Bai san sunan da abokai na suke gaya min ba? Alhaji Ibrahim mai kudin lukudi. To shi kenan. Ni yanzu abin da zan ɗaukan masa mataki a kai. Ko bayan ba raina yau aka ce wai Abbas ya gace. Wallahi na dinga masa fatalwa kenan sai na nisa cewa sakat. Alhaji, wani dai a ɗauki mataki kana ba sai ka mutu. Wai dan Allah ka yaron da na ɗauki gida na bashi na ce masa ya zauna har Allah ya kore masa yadda zai nasa. Gidan da yake zaune a ciki fa tun kafin ubansa ya mutu finance na mallaki gurin nan kuma shi ya sani. Shi kenan wannan kudin da haka ne. Tunda Allah sa kin gaya min ni na san me zai. Na san me zai. Ka da yanda shi. Allah. Ba. Kai ne wanda aka ce yana son gani na ko? Yallaɓai ne. Wato yallaɓai a taƙaice dai yallaɓai kwana na 8 na zo don ganka. Amma sakamakon zuwa na bai kasance a kan ƙa'ida ba yallaɓai. Na wahala. Wato yallaɓai irin koren da ake min inda ka san ana koren kare haka aka yi. Daga ƙarshe ma har ruwa ake watsa min yallaɓai. Kuma tafiyar na yallaɓai idan baka manta ba tare aka yi da mu ko muka yi wahala yallaɓai. Idan baka manta ba ni ne ɗan gidan Bala mai turare. An jakar uba wato an shigo Abuja a daɗi ko? Wai ku dan Allah wani irin mahaukata ne. Wai an gaya muku Abuja yadda kuke ganin ta a TV ku tsamanin yadda ake wuce a labarin zuwa haka take ne? Ni yanzu kaga tuci mu kawai kake ni ban san ka ba. Ni ne faɗin gidan Bala mai turare yallaɓai. Bala mai turare. Kar ka manta yallaɓai. Ni ne ku wanda a sakamakon yin kantan ɗinka da ka zo kantan ɗinka na 8 da ka zo. Kar ka manta yallaɓai har marin mahaifiyata aka yi. Sannan aka yanke ta a wuya. Yallaɓai. Ka tuna. To daga nan sai aka yi. Yallaɓai ai sai aka dole a ɗan zuwa a ɗan nema abin na yallaɓai. Kai. Sai ka dinga magana ka dinga zuba kaman famfan kan famfan da ya fashe. Sai ka zo ka bin gori ne. Ori! Gori da kan ko kuɗin mota ce maka mun yallaɓai. Ka kuɗin mota. Ka kuɗin mota. Ce maka mun yallaɓai. Bana na 8. Take him out. Kai wannan dan ana kai tashi. Yallaɓai a ce maka mun yallaɓai. Wannan kwana na kai yallaɓai. Kwana. Ba zai guje shi ba. Sanata arzikinsa ya na fahimta munanan halinsa da kowa ba zai raɗe shi ba. Kai saurara mutum gona shi da kai. Ka saurara mana shi da kai. Tashi. Ai wani tsuguna na banza ne tsugunan munafunci. Kana jira? Duk abin da ka shirya. Da abin da kake faɗa Allah ya tuna asirinka. An ji kuma an sanar da ni. Da wannan shi kawai da mana shi ka. To sai ka kama hanya. Ba kai babu gidan nan. Za ka wuce ko za ka wuce ba?
mu je kama hanya baka yi babu gidan nan duk shirin da ka dauka da abin da kai ne yi da abin da kake tunani zaka yi Allah ya tona asirin ka to za ka samu damar yi ba mu kai kadai ne kawo na fa karge mun ba yau kuma kai kadai ne kawo na karge mun nace yau kuma shi ne kake nema ka yi mun rashin mutunci wato kai hadda zuwa kana wani hira kana wani shirye wani abu kana shirye maki wala tuna asirin wallahi kawo babu wanda na gaya mu wata magana kawo kama hanya ba kama hanya kika Allah zaka taki goda za ka wuce ko za ka wuce ba ai shi zan fito a haka tukunna in wani abu kake ji ni na ka tani ma dai kai ne duk abin da ka shirya da abin da kake faɗa ba abin da ba Allah bai sa an ji ba an ji ka a cikin kuma ya tsoro saboda haka ma hanya ka wuce ka tafi dai da zaka je duk inda ka zanta zaka shiga a duniya je ka Allah ba da sa'a man zina wanda duk iya zina shi an yi da shi kai da kanwar wani sai an yi da kanwarka kai da yar wani sai an yi da yarka kai da uwar wani sai an yi da uwarka ko da a cikin tsakar gidanka ne haka ka saurara mu bayani ba zai gamsar da kai daga bayan shi ba zai sa ka gane ba auren da ko wata 5 da yabi zaki ce min cikin wata 8 amma da haka ake kara aure da babu namijin da zai kara aure daga kamfanin AA Kabuga Production kibawar Allah mai jaririn nan ya aikata miki ta naƙuda shi da wahala amma kike nima ki kashe shi wannan yaron da kike gani ya fi bansawa cewa ya fi shege shegantaka duk inda kaji an ce Allah ya bada zama lafiya to kaji an ce Allah ya kawo ciki da goyo amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki tabarmar kunya banza karuwan gida ina yar masiyata to ki bar min gidan dana da dan titi kike so ki haifar min a cikin gidan dana ke ki kuma da ta dan gaba kura baya sai yaki tabarmar kunya dan asadan amma ta kace ni ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa tun da zuciyarki ta cika da sharri da munafunci da zalunci da fasikanci irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga wadda fita ba Ibrahim Mashu Abba Al-Mustafa Maryam Gidado Inuwa Ilyas Ladidi Muhammad Sani Garba FC Asma Usani Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai tabarmar kunya harabacin yau sai kin ga mu ban wannan dan da hannun ni zan saka mutum kai ne kakan Abba ni yarka jininka ya aka yi kafar ya hashe na ya shiga cikin zuciyarka ya buga maka ganganyen aikata mummunan abu irin wannan wanda ko kare ma ba zai jin shi ba ko a har nan da kyamatarsa za labarin da kuma tsara shi AA Sharif Gabari shiryawa Bello Suleiman dan Hausa daukar nauyi Hamisu Injiniya jagororin shiri Umar Kabara tare da Sadiq D Sheshi ba da umarnin Abdulhamid Abdulkadir dan Jummai Kabuga ya karbo ganin ki kashe ni ko na je wajen ubangiji in tarar da azaba da ta dace ainin ita wallahi ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba. Hafsa, karbi ki kashe ni. Tabarmar kunya shirin Ali Wazni. Dama ina son zan kuma makaranta ne zan karɓo admission. Na rasa ina hankalin ke tafi. Na rasa ina soyayyar da suke yi da tarbiyyar da take tsakanin mace da miji. Na rasa ina yake abin gudu nake kar zargi ya zo shiga tsakani na da ke a zamantakewar aure. To tun da yanzu ka gano haka sai ka kyale ni in je in yi abin da nake so tun da ni shashasha ce. Baka san da ni shashasha ba ce tun lokacin da ka haɗu da ni sai yau? To ni ba a yi wani shashashin da ni. Wata aƙida ce kuma ka zo da ita? Wata mazhaba ce wannan? Al'amarin akwai ban mamaki. Soyayya ce ƙarƙarfa ta haɗa su. Sun yi imani da juna. Suna da wani alƙawari wata yarjejeniya mai kwanan gaske wanda ni da kai da ke da ku za mu soji da gani. Wato idan ta fara aiki kenan ta gagare ka babu yanda za ka yi da ita kenan wallahi kada ka taɓa yadda. Yata a ofis da daji ba a kicin ba. Na gaya miki wannan magana a barta
kar ki sake min wannan magana saboda ba zai yiwu ba. Dan menene dan tana boko kuma shikenan dan uwarta tana yar boko shikenan kuma sai zama tashin hankali. Irboku shirin kamfanin IMY Investment Nigeria Limited. An san zamar da ka tufa tashi barka da wanda ya shi ka kalfi cikin waɗansu yana da zafi wani abai da ike karawa a so biyayyar faru farko ganin uwar barba ta ramko ruban miji ne dan ibada ba ta isa na fito miyo ba. Irboku ni dai bukata ta ku bi ni aure ibada ne ku gane ku sai da burin za ku bi ni ku gane sa'in safiya ne idan wana kar ku tsone ku sa ina tafiya na zaune da zuciya na san biyayya ba za ta manta mai wadari ba. Boko maganar ci gaba da karatu ce ya haƙuri da shi kawai ba zai yi ba a cikin Gidan boko muna da aƙida ta boko ai tun da kace babu boko to babu walwala idan akwai boko akwai walwala sai amma kowa abin da yake Irboku karan battar sarkai tashina soyayya da nadama. Amma dai ka san ni matan aure ce ko? shikenan zan je nima in karɓe fam ɗina in yi so kowa ya haƙura. Na ji zan yi. Ko ke ba a ita rayuwa da yake gani tuɗan in tuɗe ke. Ke ce da ni a yar boko dama? Wanda ta zaɓi boko sama da aure? Wanda ya rubuta kuma ya tsara labarin AS Mada wanda ya shirya shirin Sadiq IMY wanda suka ɗaunarin shirin IMY Investment. Ke yana irin wulaƙanci ne da wani cin mutunci ne da rashin mutunci irin wannan abin. ni dai ina kan bakana mutukar yana son zama da ita a matsayin matar aure ya bata ta boko ina son ƴata ta ƙurewa boko gudu. Daraktan da ya ba da umarni AS Mada Irboku. Kana da shi dole za a soka in baka da shi za ka zama yaya. Duniya kai ne ka hanci da rayuwa irin ta makera. Ka san ina son ka a raina kai ne kaɗai na riƙa gwanina. Kullum bukata ta na ganka domin ka zama ango gurina. Amma ba